Algaita da studio. Masu burbudar fassara. Zaki fassaran Algaita Dub Studio. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan filmin da kuke gani fassaran kamfanin Algaita Dub Studio ne wanda aka fassara shi kwanakin baya da suka wuce. Wannan film din yana da matukar daɗi sosai. A dalilin haka ne yasa muka zabo shi muka zakulo shi domin mu kawo masoya kallon fassaran Algaita Dub Studio domin su samu abin da za su kalla. Na san wasu daga cikin ku da yawa ba su kalla wannan film din ba, ko da ka kalle shi ma wannan film ne wanda za ka kalla ga maimaita kusan sau uku ba tare da ka gaji da shi ba, saboda gaskiya film din yana da matukar daɗi sosai. Na tabbata idan kuka kalla wannan film din da idanunku za ku tabbatar da zahiriyan abin da nake faɗa muku. Sannan domin kallon wannan film din ko kuma domin sauke shi a ƙarƙashin wannan channel din, za ka iya shiga ƙarƙashin link ɗin da yake bidiyon nan da kake saurare. Idan ka shiga link ɗin da yake ƙarƙashin bidiyon nan, za ka tarar da link guda biyu. Duk wanda ka bude daga ciki zai kai ka zuwa website namu mai suna indiahausa.tv.tk. Idan ka shiga wannan website ɗin, za ka kalla an rubuta all download link a ƙarƙashin hoton wannan bidiyon da kuke kallo an ɗaura muku a yanzu haka. Sannan kuma idan ka kalla wannan all download link ɗin, link ne guda uku wanda zai baka dama ka je ka yi downloading nashi ka sauke a wayanka. Bayan ka yi downloading nashi, kar ku manta da cewa a cikin channel din nan za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan fina-finan masu daɗi. Sannan domin tabbatar da abin da muke faɗa, ku muna subscribing a duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo za ku kalla domin ku tabbatar da gaskiyan al'amarin da nake faɗa muku dangane da wannan bidiyoyin da muke kawowa, saboda muna zaɓen bidiyoyi ne fitattu kafin nan mu kawo muku, saboda ba za mu kawo muku bidiyoyin da za ku yi korafi a kansu ba, saboda saɓanin waɗansu YouTube channel suna samar da kowane irin bidiyon da ya zo mayin nasu, ba wai don komai ba saboda kawai su samu kuɗi a YouTube. To wannan channel din ya bambanta da sauran YouTube channel din da kuke kallo, saboda mu wannan channel din kawai mun kware ne a iya kawo wa masoya fina-finan da suka shahara da mutane suke bukata, saboda fara mu so mu ji kuna kuka da fina-finan da kuke kallo ba, saboda wani zai iya cewa ma wannan fim kwata-kwata ma bai mar daɗi ba. Duk da ma dai mutane akwai bambancin ra'ayi, amma dai na tabbata kyan abu shi yake sai da kanshi ko da a kasuwa ne. Haka zalika wannan fim din na tabbata shi zai ja ra'ayin mutane domin su faɗa ra'ayinsu a kan wannan fim din, saboda na tabbata ni na kalli fim din yana da matukar daɗi ga wanda ya kalla ba kuma zai tabbatar da haka. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa maza da mata. Ina muku fatan alkhairi sannan kuma ina muku barka da shan ruwa a wannan watan mai albarka na Ramadan. Na muku alƙawarin zan ci gaba da kawo muku bidiyon nan mai suna tarihin Sayyidina Umar. Kamar yadda na kawo kashi na 1 da kashi na 2 a baya. Amma ina neman afuwa gare ku saboda wannan time na jinkirta ban kawo muku kashi na 3 da na 4 ba to amma a wannan bidiyon gashi nan na kawo muku a ƙarƙashin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani ko kuma kamar yadda kuka saba kallo a wancan bidiyoyi na baya, ba zai ka kalle shi a YouTube direct ba. In ka danna link ɗin da zan sa a ƙarƙashin bidiyon nan, wanda yake ƙarƙashin bidiyon akwai link guda biyu, akwai 3 da 4. Duk wanda ka danna zai kai ka group namu na Telegram, zai baka dama ka kalla a cikin Telegram ko kuma ka yi downloading nashi ta cikin Telegram ka sauke akan wayanka. Ina muku fatan alkhairi, sai anjima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa maza da mata. Ina muku fatan alkhairi sannan kuma ina muku barka da shan ruwa a wannan watan mai albarka na Ramadan. Na muku alƙawarin zan ci gaba da kawo muku bidiyon nan mai suna tarihin Sayyidina Umar. Kamar yadda na kawo kashi na 1 da kashi na 2 a baya. Amma ina neman afuwa gare ku saboda wannan time na jinkirta ban kawo muku kashi na 3 da na 4 ba to amma a wannan bidiyon gashi nan na kawo muku a ƙarƙashin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani ko kuma kamar yadda kuka saba kallo a wancan bidiyoyi na baya, bai zai ka kalle shi a YouTube direct ba. In ka danna link ɗin da zan sa a ƙarƙashin bidiyon nan wanda yake ƙarƙashin bidiyon akwai link guda biyu, akwai 3 da 4. Duk wanda ka danna zai kai ka group namu na Telegram, zai baka dama ka kalla a cikin Telegram ko kuma ka yi downloading nashi ta cikin Telegram ka sauke akan wayanka. Ina muku fatan alkhairi sai anjima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa maza da mata. Ina muku fatan alkhairi sannan kuma ina muku barka da shan ruwa a wannan watan mai albarka na Ramadan. Na muku alƙawarin zan ci gaba da kawo muku bidiyon nan mai suna tarihin Sayyidina Umar. Kamar yadda na kawo kashi na 1 da kashi na 2 a baya. Amma ina neman afuwa gare ku saboda wannan time na jinkirta ban kawo muku kashi na 3 da na 4 ba to amma a wannan bidiyon gashi nan na kawo muku a ƙarƙashin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani ko kuma kamar yadda kuka saba kallo a wancan bidiyoyi na baya, ba zai ka kalle shi a YouTube direct ba. In ka danna link din da zan sa a ƙarƙashin bidiyon nan, wanda yake ƙarƙashin bidiyon akwai link guda biyu, akwai 3 da 4. Duk wanda ka danna zai kai ka group namu na Telegram, zai baka dama ka kalla a cikin Telegram ko kuma ka yi downloading nashi ta cikin Telegram ka sauke akan wayanka. Ina muku fatan alkhairi sai anjima.